Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai ina mai neman afuwarku kasancewar jiya ne muku alƙawarin za mu fara wannan training namu, amma sakamakon wasu matsaloli da suka sha kanmu ba mu iya farawa ba. Ma cikin ikon Allah gashi yau mun haɗu za mu fara wannan training ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba kamar inda yake a jadawalinmu shine akwai abubuwa guda shida kai da muka yi za mu yi magana a kansu. Farko akwai inda za ka sai domain, sannan yadda za ka yi hosting ɗinsa, sai kuma yadda za a yi uploading na script da database, sai kuma seti na ɓangaren modify, sai kuma other settings haka irin caccanza ɗan abubuwa dai da ba a rasa ba, sannan kuma sai ƙarshe inda za a ƙirƙiri application na bayan ka gama yin ainihin haɗa B2 site ɗinka. Kamar inda muka yi alƙawarin cewa za mu fara da abu biyu, ma'ana shine domain da kuma ainihin hosting. So ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za ka yi farko shine za ka tafi ainihin browser ɗinka, za ka yi searching na Truehost. Idan ya kawo maka nan sai ka nemi nan wanda aka saka ainihin Truehost Nigeria ba, wannan kenan. So sai ka shige shi. Yawwa, so bayan ya buɗe maka, sai ka ainihin danna can sama wannan mai ɗigon nan guda uku, kun gan shi nan ko? So shi za ka ainihin danna. So idan ya kawo maka nan, idan kana da account da shi wannan Truehost ɗin, so akwai ainihin ƙasan nan, ƙasan shi wannan wajen register ɗin akwai login. So idan kuma sabo ne kai baka taɓa ainihin wannan register su ba, sai ka shiga ainihin shi wannan inda na sawa kibiyar nan, ma'ana register, sai ka shiga. Yawwa, so idan ya kawo ka nan gashi nan dai akwai identifiers haka gashi nan da yawa. Ainihin gashi nan irin su first name ne haka, ga last name, email address, phone number waye da sauransu. So duk wannan abubuwan za ka cike su. Yawwa to alhamdulillah na ɗan tsaida bidiyon ne sai in ciccike saboda ba na so ainihin bidiyon yayi nauyi. So farko dai gashi na sa first name ina, ga last name da middle name ina, ga email ina kamar dai gashi inda kuke gani. Gashi nan sunan kamfani, sai kuma address ɗinka, gashi nan sunan city, sai kuma wannan shine wannan postal code. Kana shiga Google ka rubuta postal code sai ka saka sunan area ka, state ne, local government ne, waye kaza kaza za su baka sai ka saka a nan gurin. Nan number waya ne, nan kuma sai ka bar shi a wurin Google ɗin nan, sai nan. Sai akwai nan ɓangaren password. Password in son samu ne ainihin ka sa ta inda za ta zama, kun gani ta zama nan very strong ko ba haka ba. So abin da ya sa password ɗinka za ta zama strong shine za ka sa kamar upper case da lower case, ana nufin babban baƙi da ƙaramin baƙi, sai kuma special characters kamar irin su at nan, dot haka da sauransu. Sannan za a ƙara da numeric haka kamar lambobi ko number 1, 2 haka dai da sauransu. In dai kai wannan combination ɗin insha Allah password ɗinka zai zama strong. Sai ka zo nan ka yi ainihin clicking ɗin terms and condition nasu haka, kun gane ko? So sai ka yi clicking ɗinsa. Bayan ka gama cike komai da komai, sai ka danna wajen register, sai ka jira. To alhamdulillah registration ɗin ainihin yayi successful. So ka gani ko? So yanzu abu na gaba da zamu yi shine sai mu koma can sama dai inda muka danna na farkon nan, wajen dot ɗin nan guda uku, sai mu shige shi. So akwai nan gurin idan domain shi kaɗai za ka siya ban da hosting, kana da hosting already, sai ka shiga nan domain. Idan kuma haɗawa za ka yi gaba ɗaya da domain ɗin da hosting ɗin gaba ɗaya a lokaci guda, sai ka shiga inda aka sa wannan pricing ɗin nan, kun gane ko? So sai ka shige shi. So abin da za ka yi sai ka shiga ainihin na gaban nan wanda aka rubuta ainihin web hosting ɗin nan, sai ka yi clicking.
Yauwa. Idan ya buɗe maka nan sai ka scrolling down, sai ka ɗau wannan na farkon. Wannan he hosting ɗin abin da suke caja duk wata gashi nan 750 ne, sai ka shiga. Yauwa. So idan ya kawo ka nan gurin wannan fejin ba, so abu na gaba da za ka yi shine a nan gurin za ka ainihin nan gurin za ka rubuta ainihin sunan domain ɗin da kake so ka yi amfani da shi misali. Amma ka tabbata cewar shi wannan domain ɗin da za ka sa sunansa wani bai taɓa ɗauka ba. Misali idan wani ya taɓa ɗauka za su nuna maka. Alal misali kamar haka. Data.com.ng. Bayan ainihin ka rubuta sunan abun ɗin, ka lura da wani abu a nan gurin. Nan wurin da aka rubuta kamar extension ɗin nan ba, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, ba na farkon nan za ka ɗauka ba saboda yana da tsada da yawa. Wannan mafi sauƙi shine wannan aka sa .com.ng ɗin nan ba, wannan. Sai ka ainihin shige shi gashi nan. Sai ka shiga. So bayan ka shiga sai ka yi haka ka yi check. Ka danna nan gurin da aka ainihin rubuta check ɗin nan ba, ka gani wani ya riga ya ɗauka ko bai ɗauka ba misali. So kun gani sun ce alara-data.com.ng is not available saboda me already na yi riga na yi taking wannan name ɗin. So abin da za ka yi sai ka ainihin tsaya ka duba ka ƙara rubuta wani wanda kake ganin in sha Allah wani bai ainihin ɗauka ba misali. Gargaisop. Sai ka zo nan ɗin nan ka ƙara danna .com.ng ɗin nan sai ka ƙara yin checking. Yauwa to alhamdulillah. So kun ga wannan ainihin domain ɗin babu wanda ainihin ya ɗauka yanzu ya zama kamar dai mallaki na. So gashi nan dai ga kuma price ɗinsa inda suka nuna. Kun gan shi nan 1100 ba. So sai ka tafi ka scrolling down. Ka danna wajen nan da aka ainihin rubuta continue ɗin nan ba, sai ka danna. So idan ka danna sai ka jira. So sai ka ƙara zaɓen ainihin wannan na farkon nan ba, sai ka ƙara shiga. Duk da dai ya danganta da na ainihin watannin da kake so ka ainihin siya. Abun nan da ake bayani shine idan za ka sayo na wata uku still dai zai tafi a 750 ne per month. Haka idan za ka sayi na wata shida shi ma zai tafi a haka ne per month. Sannan idan za ka sayi na shekara guda akwai discount da za a yi maka ainihin na 20% na adadin jimillar kuɗin. Shine kama kuɗin zai kama ainihin in kuka duba nan gurin zai kama a duk wata za su ɗau 625 maimakon 750. So tun da dai wannan dai kamar ainihin training muke sai in bashi za mu ɗau na wata gudan ne misali na 750 sai mu tafi ainihin continue mu danna. Yauwa. So bayan ka zo nan sai ka turo ƙasan nan dai still dai ka zo wajen ainihin continue ɗin nan ba, ka danna. Yauwa. So gashi nan idan aka zo nan gurin nan kusan nan gurin ƙasan nan ba, nan ya nuna ainihin jimillar kuɗin da na hosting ɗin da kuma na ainihin domain ɗin da ka siya misali. Da za ka siya kai afwan. Sai ka danna nan gurin da aka rubuta check out ɗin nan ba, sai ka danna. Sai ka jira. So gashi nan in kuka duba nan adireshi na ne da sunana da waye haka da sauransu. Gashi nan da waye da sauransu. Kun gane ko? So sai ka tafi dai still gaba ɗaya. A nan gurin payment gateway ne misali. Sai ka ga misali da me za ka biya kuɗin misali. A'a kati ne da kai, a'a transfer za ka yi ne ko PayPal gashi nan dai abun dai da ka ga ya kwanta ma a hankali a rai afwan. Shikenan sai ka danna nan gurin da aka wajen shi ma terms and condition ba sai ka yi clicking. Sannan sai ka tafi ka ƙara danna nan gurin da aka sa complete order ɗin nan ba, sai ka danna ka jira.
network ɗina. Yauwa, so gashi nan gurin an ga invoice nan ga waye kaza kaza an ce ma on pay ba, so sai ka ƙara clicking ɗin nan gurin da aka sa pay now, sorry, sai ka jira, so gashi nan ma dai. Yauwa, so bayan ya kawo ka nan gurin, idan misali kai ba ka da kati, kun gane ko, ba ka da kati da wani ko transfer za ka yi ko dai wani abun da haka za ka canza ainihin payment ɗin da za ka yi, sai ka danna nan gurin, nan ƙasan nan ba, za ka sai change payment method sai ka danna. So sai ka zo nan gurin, misali zan biya ni da bank transfer ne haka, so sai in danna wannan misali, sai ka danna, sai ka jira. Yauwa, so abin da za ka yi a nan gurin, kuna ji na, abin da za ka yi a nan gurin kwafi kawai za ka yi na ainihin account number ɗin. Banki gashi nan ka riƙe sunansa, gashi nan Wema Bank ne, kun gane, sai ka yi ainihin danna nan gurin. Kun gani nan gurin ba, sai ka yi kwafi. So ka ga ya ce copied ba, so sai ka yi fita gaba ɗaya, sai ka je ka yi making misali na payment ɗinka. Yauwa, sai ka zo ka ce to ban misali ko, sai ka yi pasting ɗin account number a nan. Sai nan ka yi searching na bankin, misali Wema. To in ya danna ma sai ka goge ziran nan ka ƙara sawa. Yauwa, to gashi nan ba, so kaga kun gani gashi nan ya fito menene true host waye kaza kaza da sauransu ba. So abin da za ka yi sai ka danna next, nan gurin next ba, sai ka ce confirm. Nawa ne kuɗin da za mu biya? 1850 ba, sai ka shiga misali nan, sorry, 1850. A nan gurin kar ka daɗa kar ka rage, ka bar shi iya inda yake nan haka, sai ka danna next. Yauwa, so gashi nan zai kawo ka nan, sai ka yi making payment misali, confirm. Zan saka password ɗina. Yauwa, bayan ka saka password sai ka shikenan, sai ka jira. Yauwa, so kaga an ce menene payment successful. A nan gurin sai ka yi screenshot ko kuma ka yi saving ɗin ainihin receipt ɗin misali. Ka yi saving ɗinsa misali, save as PDF allow. Son samu ne bayan ka yi saving ka yi screenshot na wurin screenshot ɗin nan. Yauwa, screenshot. Yauwa, sai ka ajiye shi. Shikenan bayan ka gama nan sai ka ainihin koma can, sai ka tura sama. Ga guri nan da aka saka I have transfer the fund ko, sai ka yi haka, ka danna shi ka jira. Yauwa, to alhamdulillah. So kun gani ainihin payment ɗin sai da ya zo ƙarshe. Yauwa, sai da ya zo ƙarshe gashi nan payment kun gani ya nuna ainihin payment successful, sai ka danna close ɗin nan. Yauwa, da nan bayan ka gama sai ka dawo baya ɗin nan, sai ka zo ka danna ainihin nan gurin da aka sa
client area ɗin nan ba, kun gani ko? Sai ka danna shi. Yauwa, so in ya buɗe ma sai ka zo wannan gurin. A nan gurin shine za ka gani misali in domain ɗinka sun saka ma ya zama ready ainihin ko kuma still bai zama ready ba. Kun gani? Okay, sorry, nan shine domain ɗinka. Wannan invoice ɗin mai nan da yake tabbatar da cewa ainihin mun biya kuɗin da za mu a wannan. So bayan ka gama wannan abu na gaba da za ka yi ainihin sai ka yi contacting ɗinsu. Sai ka sa full name, sai address ko. Email ba, sai ka rubuta please confirm my payment and ya kawai sauki sai ka danna sai ka so abu na gaba sai ka yi ainihin wannan screenshot ɗin da ka yi ba sai ka je ka ɗauko shi misali yauwa, kun gan shi nan sai ka ainihin ka tura shi. So anan dai za ka ɗan jira, dole sai sun yi ainihin confirm ɗin sannan za su ainihin turo mana akwai login details haka da za su turo mana wannan da shi za mu yi amfani mu tafi inda za mu ainihin ɗora script ɗinmu da wannan ɗinmu. Zan dakatar da bidiyon in alabashi idan sun turo mana sai mu yi bayani. Yau bayan ka gama nan za ka zo ka shiga email ɗinka, za ka ga receipt haka na invoice ba. So wannan dai sai ka ainihin ajiye shi, wannan shi na receipt ɗinka haka da za su turo maka ta email ɗinka. Sannan kuma nan shine suke confirm ɗin cewa ainihin cewa order ka ta je gare su. So za ka iya kwafa wannan ainihin order number ɗin nan ba, sai ka ji ko da za su iya tambayar ta. Sannan kuma wannan receipt ne haka gashi nan da zai tabbatar maka wannan shi ma in sun samu ne sai ka ainihin yi screenshot ɗinsa haka ka ajiye shi saboda za su iya tambayar sa ba. So shikenan sai mu jira kafin su yi confirm. Idan suka yi confirm za su turo mana da ainihin login credential haka wanda da shi za mu yi amfani a training na gaba in sha Allah. Yauwa, so gashi za sun fara yin magana to bari mu ci gaba. Nan sun ce can we use waye kaza kaza sai ka ce musu misali yes. Sannan sai ka rubuta please okay, so kun ga nan gurin sun yi magana cewa ainihin a yi musu providing na payment proof ɗin mu. To dama ai mun yi screenshot ko, so sai mu je mu ɗauko wannan abun nan sai ka danna nan gurin da aka alama kamar alama attachment ɗin nan ba, sorry ya gudu. Nan gurin sai ka danna shi sai ka tafi file ɗinka. Yauwa gashi nan ba sai mu ɗauka shikenan sai mu tura sai mu jira. Gashi nan ya buɗe. So gashi nan sun yi saƙo suka ce sorry we couldn't find any transaction waya kaza kaza. So a nan gurin sorry bayan ka kammala wancan sai ka fito. Abu na gaba ga number nan ta WhatsApp nasu, kun ganta nan. Sai mutum ainihin yayi chatting ɗinsu. Da wani lokacin ba lallai ne su yi responding da wuri ba, sai ka chatting ɗinsu ta ainihin wannan number. So idan ka yi chatting ɗinsu za ku yi magana gashi nan dai gashi nan kamar inda muka yi magana da su. Daga ƙarshe za su ce please share the domain name. Za ka ce na tambayar ka kana gaya musu kaza kaza kaza. An gane ai ko? So gashi nan daga ƙarshe za su iya cewa ka saka musu wani na receipt na payment ɗin nan.
idan ka saka musu za su ce to ka ɗan jira. Gane? Idan ka ɗan jira in Allah da kana zuwa kai refreshing za su ce ka duba email ɗinka. Kana duba email ɗinka in Allah ya taimaka ka yi refreshing ka gani abin da suke kindly check your email inbox or spam folder for the cPanel logins. In Allah ya taimaka kana zuwa za ka gani sun turo maka kamar gashi inda suka turo mun. Gashi nan ko? In Allah ya kaimu bidiyo na gaba za mu yi bayani yadda za a shiga shi cPanel ɗin da kuma yadda za mu ɗora script ɗinmu mu fara ainihin gwada website ɗinmu mu gani. Na fatan an fahimta. Allah ya datar da mu. Ga mai tambaya ga lambar WhatsApp ɗina nan sai mun magana. Ainihin na fahimtar da shi a iya ɗan gwargwadon abin da na sani. Na gode. Mu haɗu a bidiyo na biyu. Sai anjima.